Naga kamar ba mai. To kai Sanda, me ya kafa guna? Na zo gurin ka ne saboda mu samu matsala. Daina wannan rigimar da nake tsakanina da kai. Ai ni ba neman sulhu da mutum. Ina so mu kawo ƙarshen ta yau kuma yanzu. Wai kai ina so yanzu ka zo neman sulhu ne? Na zo ne neman sulhu. Na zo ne neman sulhu. Na yi amfani da kalmar Hausawa ta durƙusa dama ni na ce ba wai kai Sanda ba, wai kai Sanda na Amira. To Amira ta wacce? manyan ƙasashen duniya da suke yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Suke asarar rayuka da dukiya da komai. Ana magana Amira sai wai kana wasu magana wai wasu kasaisai. Ni na rana da wasu kasaisai. Ni magana Amira ta nake. Abbas jahili ne ko ba ka idan har kana so yi to ka dawo min so ɗaya na taɓa yin kisa a rayuwata. Ana so in sake kashe amma idan ka tanzara ni zan iya aikata. Masta ya ake ciki? Na